baby na aka yi ne. Lafiya. Sweetie. Yau kin yi kyau sosai over. Allah. Wannan yan shirya haka ai. Sauran sati dai ina murna. Daɗi nake ji wallahi. Ai na fi ki jin daɗi. Ni yanzu haka akan target nake. Wallahi kuwa. Ai in aka yi bikin nan. Abinda zan maka. Wayo. Me da me zake mun? Gadon mu sai a saka mishi wannan a karkashin shi. Dutse ko? Za a saka dutse a mishi balance. Saboda kai ya kare? Saboda kar ya kare. To dan ba za mu dinga yi? Ai dambe ma mai sauki ne. Abinda za mu yi. Abinda zan maka. Sweetie. Sweetie. Kaga gashin kan nan? Sannan nan da abinda zan yi zai zo yana ja har kasa. Kaga mun gashi zaki akai? A'a ina. Ai lokacin da na gama sarrafa ka. Na ji galwa. Wallahi sweetie. Sauran sati na can. To in dai zaki mu baby to yanzu a dan duba mun mana tunda su sati ɗaya kin tabbatar da auren naki zan yi. Da gaske? Dan Allah mu je ko faka ko minti biyar ne ki tunda akwai hotel a nan kusa. Ko? Mana to. Dan duba mun ko jajjaga ne a muku. Ba za ka dai kyale ni ba, ba ka dai share ni ko ba ka ki auren ba dai ko? A haba so sati ɗaya aure na kawo komai akwati na kawo ya zan share. Ba. Haba da Allah ya zan share ki. Ai zan ji yadda abun yake ne in ya so kin ga. Ni testing kenan. To ba wasala ba duba ko baba na ya fita. Ke gaba da shi da Allah ba zai gaba. Ka san wannan tsohon takura ne da shi. Ba so. Yana da shigar rayuwa duk da cewa na ya kwantai maimakon matin da ka zo kana so ka rufa min asiri. Ne ai. Gashi nan duka ko ta ina. Tunda ai ko mota zaka siya ba hai kai testing ba. Cire ai takalmi na nan zaka siya ba hai ka testing na ba. Ka mu je mu testing. Kai. Ina ku je? Ke? Zata wannan. Ke ba ki da kunya ko? Kai baba baka ga na kwante bane ya zo. Karamar yarinya da ke yaushe karamar yarinya da ke yaushe kika yi kwantai. Baba. Ko nan da shekara 10 in aure da ke samun miji zaki. Kai kuma dan ubanka dama tun da nan ka san kai dan iska ne. Nace wallahi da ma ainihi ban so in baka auren yarinyar nan ba wallahi. Allah wallahi kai sai na yake ka na rantsi da Allah. Allah sai na yake ka. Babu muna son junan mu fa to kuma so sati da wannan na kawo komai zamu je mu gwada ne mu tabbatar da lafiya. Kutuma ubanka zaka gwada? Ɗan iska ko irin dama kai wallahi da gare ka kai zuwa ɗan iska yarinya mutum ya turki malamin islamiya zaka je ka lalata mata rayuwa. Wannan din lalle baka san yadda ka haifa ba ke. Ke ba mutum yake ki bace? Tabbas mana ba kai ne ka bani tarbiya ba ya za iya ce min mutumiyar banza wallahi sai fasa aure. Lalata miki rayuwa yake son yayi ko? Wallahi sai fasa aure. Kai dan ubanka. Wallahi sai fasa ban cikin mu. Allah kai sai na yake ka. Sai kuma mu je zaki ci ubanki. Naga alaman yara ne sai ka haife su baka haife halin su ba. Wallahi garin nan mutumin kirki. Alwala in nayi sallar idi karamar sallah sai nayi sallar babban sallah da shi saboda imani. Amma yarinya mu je nan ubanki.